بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم مسكال أفريقيا TV3 أدقن دبكي أفادن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da lokaci barkamu da sake saduwa a cikin shirin rayuwata da muke gaito muku manyan malamai da mahukunta domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi da mu koyi da darussan da suke a rayuwarsu. A yau a cikin shirin ma tattauna da babban bakonmu wato Dr. Said Ahmad Dukawa daga Tare Najeriya. Dakta muna sake maka maraba a cikin shirin rayuwata. Na'am. Dakta a majalisin da ya gabata muna tattauna akan gwagwarmaya da aka yi wajen samun digiri na uku wato PhD wanda kai a BUK Bayero University da ke Kano a tarayyar Najeriya. Dakta muna magana akan zama da ake na defense ko kuma tsiye da ake mutum ya zo a baza abin da ya rubuta a fefe a tattauna a yi tsokaci a gido abin da aka rubuta. Dakta a wannan zaman me kake iya tunawa wanda ya girgiza ka matuƙa? To bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To babu shakka na farko dai tukunna kasu kamar yadda ka sani dokta akwai abin da ake cewa external defense ko a ce viva. To sai na yi wata muwafuka wanda aka gayyato izo duba ni mun jarrabawa ya koyar da ni a Jos. Malamina ne a Jos, Professor Warisu Ali. To babban amma duk da haka sai da inuna ba sani ba sabo. Babban abin da igurza na a kansa shine yadda ya tuhume ni da faɗar abin da ba na aikatawa. Wato aikin na yi shi ne akan yadda wato tsare-tsaren gwamnatoci yake shafar ƙananan sana'o'i, darasi game da aikin fata a Kano. Ice kai ɗan Dukawa ne? Na ce watakila shi yasa kai ka zaɓi kai aikin fata. Na ce ice kuma kai aiki ka ba da shawarwarin yadda za a inganta fata da sana'ar fata. Na ce haka ne. Ice to da ka shigo nan sai na kalli jakar hannunka na gaba ta Dukawa bace, ta Turai ce. Na kalli takalmin kafarka na gaba dan Dukawa bane, na Turai ne. Me yasa kake son mu yadda da wannan aikin naka? Kai ma baka taimaka wajen inganta to wai kare kaina wajen wannan na shiga uku, na dauka na ma faɗi shikenan ba ma zan ci wannan abin nan din ba. To daga ƙarshe dai kuma shi ke ce to amma mu shiga a cikin aikin. Shi kenan a yi tambaya na ba da ansa, a yi tambaya na ba da ansa. Wata ina da ƙarfin gwiwa daidai na ansa, wata ina da ɗarɗar cewar ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Da ma wacce kai tsaye na ce kawai ban san yadda zan amsa wannan ba. To haka aka kai ƙarshe sannan za a ce a fita, alƙalai za su yanke hukunci. Aka fita aka je ana salati da sallama da addu'a sannan aka ce a dawo. Ya ce to shi kenan aikinka ya yi kyau kwarai da gaske, sai kurakurai da gasunan kaji 1 2 3 aka nunnuna. Ya ce aje a gyara su, an iya gyara su za mu iya ba da shawarar cewar ka cancanci ka amsa wannan title din, wannan abin nan doctora din. To kaji yadda aka karki. Dakta, karantarwa musamman a jami'a shi ma ba karamin al'amari ba ne, musamman ana mu'amala da ɗalibai su ma kala-kala da sauransu. Sannan malamai sun kasu kashi daban-daban. Akwai wanda za ga shi malami ne kuma uba yakan ja ɗalibai a jiki, yana kocin ɗinsu, ya nuna musu abubuwan da suka dace. Dakta, wani usulubi ka ɗauka a jami'a? To kafin jami'a tukunna ka san wato zamana a kas ɗin nan ba ƙaramin abin nan ba ne, ba ƙaramin shirya ne ba. Wato duk wani abu da ya kamata a yi an riga an yi shi a kas. An zauna da ɗalibai lafiya, an zauna da malamai lafiya, an rungumi ɗaliban, an riƙe su, an yi musu gata. A kas ne
wato ɗalibi zai zo ikoka cewar bai zo da ba shi da abin da zai ci, mu ba shi kuɗi daga aljihun mai sai abinci. Ɗalibi zai zo ice a ƙasa izo makaranta, mu ba shi kuɗin da zai koma, tare da cewar mu ma wasu shekaru sun riske mu a lokacin da rabin abin nan ɗin a ƙasa muke zuwa. Shekarun da aka yi abin da ake kira SAP, Structural Adjustment Program, daga kimanin 1991 zuwa da 90 da ma shidan nan da na baro, duk a cikin tsanani ake. Akwai lokacin da gidanmu yana gyaɗi-gyaɗi Court Road, da ni da abokin aikina Haladu Muhammad, za mu wayi gari ba mu da kuɗin mota. Saboda haka sai dai akwai wani amininmu ko da yake ya wuce wani tsohon gwamnan Jigawa, Ali Sa'ad, yana makwabtaka da mu. Shi muke gaya wa cewar in zai tafi ofis da safe za mu bi shi, sai yana aiki a banki, so zai ɗauko ma motarsa ya kawo mu Bata, ya sauke mu, ya shiga bankinsa, mu kuma mu taka daga Bata mu je. Har ya gano wata rana cewar ya gano cewar in muka ce abin nan din nan za mu bi shi to ba lafiya ba, saboda haka in ya sauke mu sai ya ba mu naira 20. Wani lokacin wannan naira 20 din naira 5 kudin mota ne, daga 10 kenan mu biyu daga Bata zuwa Kas. Kaga mun kashe 10 zuwa, to muna dawowa sai mu tako zuwa Bata din a ƙasa, sai mu sake ba da wata 10 zuwa Zurod. Sannan wani lokacin muna da kudin mota kuma ba mu biyo shi, sai mu taho mu fito mu tsaya a bakin titi mu shigo mota. Muna kallo wani lokacin za mu ga an wuce da ɗalibanmu ana sauri za a kai su kasu makara lecture, kuma ajinmu za su je, musamman mata ne, ko sun ganmu ko ba su ganmu ba, duk mu ne musu uzuri, cewa kila suna jin kunya ko suna jin nauyi, kila wanda ya ɗauko su nan ko mijinsu ne ko mahaifinsu ne, duk ba mu sani ba. Za su wuce suna sauri kasu makara, mu kuma muna bakin titi muna jiran bus. Saboda haka za mu samu bus din nan mu je Bata, sauke mu shiga wata mu zo Kas mai koyarwa na abin nan. To a hakan muna kokari mu taimaki ɗalibanmu da suke da rauni. Saboda haka alhamdulillah an samu wannan tarbiyyar. Sannan wato ina Kas lokacin da na fara wannan karatun na doctora a BUK, sai suka bani koyarwa ta wucin gadi, part time kenan. Saboda haka na samu daga 1996 din nan na samu kamar kimanin shekara 10 ina koyarwa na wucin gadi a BUK. To duk wannan ya sa na kwantar da kai, na lura da tarbiyyar wajen da ɗabi'a da al'ada na malaman. Saboda haka na yi ƙoƙari na kwaikwaya, na zauna da su lafiya. Don haka lokacin da na ce ina so na komo BUK da koyarwa ban sami matsala ba. Dakta, a cikin al'amuran ɗalibai so da yawa za ga cewa kowa da irin matsalolin cikin ɗalibai, kowa da irin damuwar shi. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa tsakaninka da ɗalibai wanda ba za ka taɓa mantawa ba, na farin ciki ko kuma na baƙin ciki? To a gaskiya na farin cikin dai alhamdulillah ba zai kirgu ba. Abubuwa da yawa sun faru, kullum ya ishe ka farin ciki din duk inda ka haɗu da tsohon ɗalibinka ya zo ya gabatar da kansa cewar malam ka koyar da ni a guri kaza, ka manta da shi, wanda inda ba ku zauna lafiya ba zai bi kamar bai san kawai ne don kai daman baka san shi ba, amma shi zai zo ya ce malam ka koyar da ni a guri kaza. Kuma wannan zaman Kas din alhamdulillah, saboda wato ba iya ɗalibai na kaɗai suka rabauta da koyarwa ta ba, sai zamana duk sanda aka ce ga malam Dukawa can a aji, to duk wanda ba shi da lecture a lokacin ko me yake karantawa
sai kawai ita fa ajin, saboda haka za aji na kullum a cike yake, ba na iya gane suwaye ɗalibai na suwaye ba na ba, saboda magana ake tattauna na abubuwan yau da kullum. Kasan siyasa ta damu ɗan adam wallahi, duk duniya fa, duk duniya siyasa ta damu, ita ce babban matsalar ɗan adam. To saboda haka duk sanda aka ce ga wani mai koyar da siyasa kuma ta hanyar da ake ganewa a fahimci to abin da isa muke ganin abin da muke gani kenan, to sai kawai mutum ya zo. Shi yasa duk inda na je ba a Najeriya ba a duniya sai ka ga na haɗu da wanda zai zo isi ice. Alal misali da na je Ingila ranar sallah, ranar babbar sallah, kawai sai ga wani ya zo ya same mu ce hula ya hango ta 'yan Najeriya, ice ga wasu 'yan Najeriya can, yana zuwa sai ce a malam ka san waye? Dr. AB Baffa, wanda ita rike TED Fund, yanzu yana cikin masu takarar kujerar gwamnan Kano. Sai ya ce ai malam ka koyar da ni a kas. Na ce ba, na ce me kake koyar abin karatun me kake anan? Yace PhD yake ame a mathematics. Na ce to ya haka ka canja layi? Yace ba canja layi ne ba, yace daman science na yi a kas din, amma duk sanda aka ce ka can a aji ba mu da lecture sai mu je mu shiga. Shi ya zama kawai mun dauka kawai ka koyar da mu abin nan. To wannan ina daga abin da yake faranta mutum rai kwarai da gaske. Duk sanda irin haka ta auku sai mutum ya ji farin rai, ya gode wa Allah, ya yi istighfari cewar ba dan iyawarsa ba Allah yi masa wannan gatan. To yan abubuwan bacin rai kuwa jifa wani lokacin saboda kokarin yafiya mutum mantawa yake. Za ka ji labarin cewar wani ya yi maka sharri, ya ce kaza, amma kuma wannan ya tabbata abin nan bane. Misali watakila kwaya ɗaya wanda watakila tun da dai ana sha'awar sai an tuna din, bai wuce watakila da na samu labarin wasu a cikin ɗalibai a jami'a sun yada cewar na yi wani laifi a kas Kano, an kore ni daga aikin koyarwa. Saboda haka masu kaunata suka yi ta tashin hankali, sai da suka bincika suka ga ƙarya ne, ba wani laifi da nan a kas na koyarwa. To sai ka rasa waɗannan burinsu, dalilinsu baka sani ba, balle sai na sake tuna na biyu. Shi za mu ji shi bayan hutun lokaci. Masu kallon mu kada ku nisa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu je hutun lokaci.